ko ka taɓa zama ka yi tunani an taɓa samun wani lokaci wanda a wannan lokacin baka kuma ba ambatanka babu bayani akan ka ko kaɗan, ko ka taɓa sanin haka? Ka taɓa zama ka yi tunani akan haka? Wannan tunanin ya taɓa zuwa mutum? Idan bai taɓa zuwar maka ba, a yanzu da nake magana ka yi tunanin an taɓa samun wani lokaci wanda a wannan lokacin ba ka ba labarinka babu ambatonka. Idan kai wannan tunanin sai kuma ka dawo ka sake challa tunaninka gaba, kasancewa to za a zo a samu wani lokaci kenan nan gaba wanda zai zama ba ka kuma ba za a samu ambatanka ba za a tuna ka ba gaba daya. To ka san me ake ce maka? Sai ka tsaya sai kai tunani a wancan lokacin da baka ba ambatanka, to ka huta, ba wata mas'uliya